Nishadi. Sunana Maryam Gidado, wacce kuka fi sani da Maryam babban yaro. Ina so ku kasance da mu a wannan album din mai suna Mai Kasar Gombe. Salamu alaikum jama'a, sunana Ali Nuhu. Ina alfahari da garin Gombe da kuma masarautar Gombe, shi yasa muke gabatar muku da wannan album din mai suna Mai Kasar Gombe. Akwai abubuwa masu muhimmanci a ciki, ku sha kallo lafiya. Assalamu alaikum. Sunana Usman Ma'azu, ɗaya daga cikin masu shirya fina-finan Hausa. Ina alfahari da garin Gombe saboda ni dan Gombe ne, kuma ina alfahari da ubana wato mai martaba sarkin Gombe Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku. Sannan ina mika godiyata ga Malam Hassan Muhammadu, Baba da Landuku, Baradan Bojude, Jambar Dan Kaltungo da ya ɗauki nauyin wannan album ɗin mai suna Mai Kasar Gombe. Ku kasance tare da mu a cikin wannan album ɗin na Mai Kasar Gombe. Mu ci gaba da kallo da kuma saurare wannan album na Mai Kasar Gombe. Assalamu alaikum. Sunana Jamila Umar na Gudu. Ni ma Gombe kasata ce, abin alfahari na. Shi yasa muka kawo muku wannan album din wanda kwamishinan kuɗi wato Malam Hassan Muhammadu Baradan Bojude ya ɗauki nauyi. Wane rago da rigar saki in ka haji tambari sai sarki. Zaki bai kamar kura ba dan shehu maganin gandarki. Shirin maza daban da na mata bai zama guda ba ko a mafarki. Jinin shehu Usman Karimi matsasafawar sauki. Sannu buba jikan buba zama lafiya sadaukin sarki. Tashi da lafiya mai Gombe kafi su takobi da madoki. Taka lafiya mai sulken yaƙi gami da babban kulki. Gaba dai matashin rimi mai kwarjini fasihin sarki. Ina sarakunan zamani ku zo Gombe ku ga gwarzon sarki. Mai tausayi da san al'umma ga taimako waliyin sarki. Haka buba mai Gombawa sannan jikan buba mai Gombawa mai farin jini gun kowa mai san talakawa sarki mai san talakawa buba mai Gombawa mai martaba Abubakar Shehu sannan ginshikin talakawa ga majinginar talakawa mai martaba magajin Shehu farin gari mai Gombawa sarki Abubakar dan Shehu sadauki majinginar talakawa mai martaba magajin Shehu farin gari mai Gombawa sarki Abubakar dan Shehu bango majinginar talakawa mai martaba magajin Shehu farin gari mai Gombawa sarki Abubakar dan Shehu sadauki majinginar talakawa mai martaba magajin Shehu farin gari mai Gombawa sarki Abubakar dan Shehu bango majinginar talakawa ya mai biyan bukatun bayi zulman na kai na sanya farko makagin zuma da rakuwa roƙo nake da daman garko kake ban dukan nasarori komai wuyar shirin da na dauko godiya muke kara mana baiwa ila bukatun kowa mai taba magajin Shehu farin gani mai Gombawa sarki Abubakar dan Shehu bango majinginar talakawa ya zama gare ni lazim bayyana san wanda ya fiye mun kowa Muhammadu Rasulullahi Abul Fadima tukogin baiwa dahe mai cika ta kamala ga kwarjini nake dubawa ganin sa muke yan fata yara ku samu mi dacewa mai taba magajin Shehu farin gani mai Gombawa sarki Abubakar dan Shehu bango majinginar talakawa haka Gomba wadi ban fahari ga na birnin Gombe da mu je da mai dangiwa ga mu birnin Gombe mun taho ga ubanmu babban uban ƙasa karɓaɓɓe mai lardin Gombe marmara ƙashin ƙasa zaɓaɓɓe gaba dai bijimin dole ni ka taho bijimin dole adali ke babbe ya zasi da ikon Allah rabbi ya zaɓe ka jarumi sahaban be gaba dai amal
adalan sarakuna ci garba kwando da farin gani. Allah ja zamani mun taho gaishe ka tawagar masoyi gunka mai gidanmu mai kaunar ka masoyi naka faradan bojo da naka baba dalan dukunka kwamishinan kudi na jihar Gombe da ya sabu da gargarka. Alhaji Hassan Muhammad namu ya ce mu zo mu gaida uban mu dan Shehu Martabar Gomba mai martaba magajin Shehu farin gani ba mai Gomba sarki Abubakar dan Shehu bango majin gidan talakawa dangi wani yawon waka duniya da faɗi arewacin ƙasar mu gaba ɗaya ban manta inda na sha daɗi gwambalar dambu ba zuwanta nake wasu muni bara da ya kai maga sarki ɗan Shehu daraja mai fahaɗi zakari mai dubin nan doki sarki mai kayan yaƙi mai martaba Abubakar jikan Abubakar sadauki maki mai ban mamaki kwarjinin Shehu gwarzon sarki da ka fito kana takawa tammakar Shehu na tattaki alajikan maza dan buba Shehu mai baki mai sarki ayya addu'arsa ce karbabba ga Abubakar jikan buba rabbana yayi shi magajin su kan raga ya karba duka garin maza mai himma Habuba ka zo da halin girma rika mai al'ummar Gombe rabbana ya karo girma Abubakar na uku sadauki wa zai iya kawa zai cimma baba kai musu nisa sai ta gumi ga mai bambarma gaji gani gami da fahimtawa zai biye kwatancen kurma dan Shehu Allah ja zamani mai sanya walwalar talakawa mai martaba magajin Shehu farin gani ba mai Gomba sarki Abubakar dan Shehu bango majin gidan talakawa lafiya matashin rimi lafiya matashin rimi mai kwarjini da kyawun kallo rimi a dangare jika ga Abubakar ba a maka hakilo mai horo abu Allah sarki mai horo abu Allah dan Shehu ka gama da matsolo koramar jan zaki ga ruwa mai gardi tilas kare ya zama dan kallo giwa da lafiya dan Shehu jikan abare shi hakallo a jinkirin alkhairi mai nasara ka rike Gomba mai martaba magajin Shehu farin gani ba mai Gomba sarki Abubakar dan Shehu bango majin gidan talakawa giwa bukar daji takawa lafiya hazaki nasara hazaki tafiya bisa tsari jinkiri bisa alheri ya lafiya hazaki sarki mai ban mamaki shirin karaban ne a tajirin saraki mai dukiyar raba wa talakawa Abubakar waliyin sarki jama'ar Gombe mun gode Allah dan Shehu kai ne sarki adalin sarakuna dan Shehu sadauki majinginar Gombawa mai martaba magajin Shehu farin gani ba mai Gombawa sarki Abubakar dan Shehu bango majinginar talakawa yan uwa abokanan arzikin mu ku taya mu da murna Gombe min yoba mu wanda bai kyamar mu yan uwan dan giwa yayan dan giwa matan dan giwa ku taya mu da murna Gombe min yoba mu wanda bai kyamar mu adalin sarakuna mai girma Abubakar ya rike hannun mai nutsatsiyar kilisa mai kyau na kilisa mai sauraron talakawa sarki mai sauraron muwa domin jin kokenmu shi ke tausayi gare mu ya kai tallafi gare mu mai taimakon talakawa dan Shehu kana kaunar mu kai cibiya ta musamman domin agaji gare mu Shehu Usman Abubakar Foundation tana ta bamu a cibiyar tallafawa kowa jin daɗi ga talakawa marayu suna yabawa marasa ga tana yabawa kayan abinci tana rabawa ga ɗalibai ta yi tallafawa cibiyar tallafawa kowa kudin makarantu na
na ɗalibai sarki na ta agazawa, cibiyar tallafawa kowa. Sarki ne ya kirkiro ta don tausayawa da taimakawa, cibiyar tallafawa kowa. Marasa lafiya a asibitai ya je ya yi taimakawa, cibiyar tallafawa kowa. Da masallatan mana Gombe da azumi ya yi taimakawa, cibiyar tallafawa kowa. Abinci yana rabawa, cibiyar tallafawa kowa. Da kuɗi yana rabawa, cibiyar tallafawa kowa. Cibiyar tallafi ga kowa, har bohol take hagawa, a ƙauyuka ta yi hagawa, birnin Gombe ta yi hagawa, sansanin yan gudun hijira ma cibiyar ta yi taimakawa, cibiyar tallafawa kowa. Marasa lafiyar ido an yi musu aiki suna yabawa, masu fama da ciwon sida ana musu tallafawa, almajirai makarantun allo ma sun ga kyautatawa, kayan abinci da littattafai gare su ana rabawa, cibiyar tallafawa kowa. Shehu Usmanu Abubakar Foundation uwa ga kowa, mai martaba Abubakar ya kafa ta don taimako gurin Gombawa. Mai martaba magajin Shehu farin gani mai Gombawa. Sarki Abubakar dan Shehu bango majin gidan talakawa. Mai martaba mai gidan alfarma, sarki mai gidan alfarma. Gombe na ga gidan sarki wanda babu irinsa a duk kasar nan a Gombe da gaskiya Gombe mun sha kallo cikin fadar gidan mai girma. Sarki mai fadar alfarma, mai gidan alfarma. Ko a Ingila na ga gidan na ya kai gida mai girma. Tamakar tsarin larabawa, tamaka da ginin turawa. Gida ne ginin zamani mai Gombe ka da girma. Ya Allah ya ja zamani ya rusa shirin makiyan kaɗan Shehu ginshikin Gombawa. Mai martaba magajin Shehu farin gani mai Gombawa. Sarki Abubakar dan Shehu bango majin gidan talakawa. Sarki mai garken dawaki da birnin dawaki, dukkanin saraki dan Shehu kafi su dawaki. Mai dan giwa mun shaida wannan, mun zaga gidan dan Shehu mun ga dawakin ban mamaki. Ga dawakai da sun fi karfin kofa mai gajerar linta, mun ga garken shanu da ragunan kasaita. Dan Shehu sadaukin sarki shirin ka ya bambanta, zakin maza magajin Shehu baba ka gawurta. Allah ja zamanin sarki ya kara lafiya gun sarki. Mai martaba magajin Shehu farin gari mai Gombawa. Sarki Abubakar dan Shehu sadauki majin gidan talakawa. Mai martaba magajin Shehu farin gari mai Gombawa. Sarki Abubakar dan Shehu bango majin gidan talakawa. Mai kyan gani kamar dawisu, ado baba ka zarta su, da kwalliya kamar dawisu, kyan gani ka zarta su. Abubakar na uku sadauki da wakai ka zarta su. Mai ilimin addini, mai ilimin zamani, kai ne kake birge su. Cikin sansani na sarakai, sarakuna da saraki, iri shirin kawane nasu, rawanin kawane nasu, alkyambar kawane tasu, kayan faɗan kawane nasu, mashin kawane nasu, takuban kawane nasu. Kyawun hali ka zarta su, tausayi ma ka fi su, taimako ka zarta su, kasaitar kawane tasu, gawurtar kawane tasu, shirin hawan kawane nasu, irin hawan kawane nasu. Kai ne kake haska su, da Allah ya ja zamaniya ya rusa shirin makiyanka bango majin ginar Gombawa. Mai martaba magajin Shehu farin gani mai Gombawa. Sarki Abubakar dan Shehu bango majin ginar talakawa. Mai martaba magajin Shehu farin gani mai Gombawa. Sarki Abubakar dan Shehu sadauki majin ginar talakawa. Mai martaba magajin Shehu farin gani mai Gombawa. Sarki Abubakar dan Shehu bango majin ginar. Kai ne kake birge su, cikin sansani na sarakai, sarakuna da saraki, iri shirin kawane nasu, rawanin kawane nasu,
alkyabar kawane tasu, kayan faɗan kawane nasu, mashin kawane nasu, takuban kawane nasu, kyawun hali ka zarta su, tausayi ma ka fi su, taimako ka zarta su, kasaitar kawane tasu, gawurtar kawane tasu, shirin hawan kawane nasu, irin hawan kawane nasu, kai ne kake haska su, da Allah ya ja zahamaniya ya rusa shirin makiyanka bango majinginar Gombawa. Mai martaba magajin shehu farin gari mai Gombawa, sarki Abubakar dan shehu bango majinginar talakawa. Mai martaba magajin shehu farin gari mai Gombawa, sarki Abubakar dan shehu sadauki majinginar talakawa.